Barka da kasancewa da mu. Kar ku manta, a domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. A yau ne Allah ya yi wa tsohon fitaccen jarumin nan wato wanda aka fi sani da Bankaura, wanda a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake kira da kwana 90 ake kiransa da Kafa Gwamna, Allah ya yi masa rasuwa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da gafara ya sa ya huta. Kar ku manta, a domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Muna godiya da shiga shafinmu na YouTube. Mun gode.